Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka mai suna gido ga mabudin wahala. A yau za mu fara gabatar muku da shirye-shiryenmu abubuwan da wannan channel namu mai suna gido ga mabudin wahala abin da ya ƙunsa. Kafin mu shiga cikin bayani shine mun buɗe wannan channel mai suna gido ga mabudin wahala saboda mu kawo muku labarai akan abubuwan da suka faruwa a ƙasar nan kala daban-daban na kalolin damfara na zamani da na gargajiya da kuma wanda yanzu haka ake kansu kalolin gaba ɗayansu muna so a ce mun kawo muku su a cikin wannan program namu. Daga ciki akwai wanda za mu ɗan baku yanayin salon da suke amfani da shi. Abubuwan kala biyu ne, akwai abin da ake kira damfara, akwai abin da ake kira 419, akwai wanda ake kira zamba cikin aminci, akwai wanda ake kira kuma shigo ba zurfi. Amma idan aka haɗa jam'in su, idan aka ɗauki kamar gefen shigo ba zurfi, za mu kira shi da sunansa gido ga mabudin wahala. Duk wanda ya hau motan kwaɗayi ya sauka tashin walaƙanci. To dalili. A misali na farko shine za mu ba ku misalai abubuwan da suka faru. Muna da labarai garanti sahihai waɗanda suka faru a nan ƙasan da ma ƙasashen waje, irin damfaran da mutane suka yi wa jama'a da dama. Za mu kawo muku labari da inda abin ya faru, da gurin da abin ya faru. To, daga cikin dai muna da labarai daban-daban. The best na farko, akwai labarin Baba Sarki da Nuru ɗan Alhaji, waɗanda suka haɗu suka yi aka damfare shi. Na biyu, muna da labarin damfaran da aka yi a Andami, wadda wani wanda ya je sai da saniya, shi ma aka masa wannan damfara. Na uku, muna da za mu karanta mu ba ku labarin wadda mutumin karin manajan gidan burodi, don burodi an ce mana turanci ne, don kuma da Hausa tsantsa muke aiki, don haka burodi, manajan gidan burodi, wanda aka cuce shi kuɗi mai ɗimbin yawa ya kai ga har aka kore shi a gidan burodi saboda wannan masu damfaran da suka haɗu da shi. Duka kuma ɗaya bayan ɗaya za mu ba ku labari nan da yanda aka yi suka haɗu, da yanda suka damfare shi, da yadda suka har mai gidansa ya kore shi akan aiki. A fatanmu shi ne a biyo mu a cikin wannan shiri sannu da Allah ayi haƙuri, duk abubuwan da aka ga na kurakurai kuma sai a mana comment da shi, mu kuma za mu gyara insha Allah, inda wanda za mu iya gyarawa ne. To, the best akwai gidoga, wanda shine taken shirin nan da muka yi amfani da shi muka ce gidoga mabudin wahala. Gidoga da za a zo tare ka a matsayinka na mai harkoki irin wannan kaman masaniya kaman wannan abu, ya ka tambaye ka yi definition na gidoga. Abin da za ka tambaye ka me gidoga, sai ka ce gidoga akwai wani salo ne wanda 'yan damfara suke amfani da shi wajen shigo ba zurfi, su cuci mutum da sunan za su samar masa kuɗi mai ɗimbin yawa. Daga cikin abin da za su saka ka buƙata ka nemo, suna amfani da wani, ba wai shi kaɗai ba ne, abubuwan suna da yawa, amma sahihai da manya-manya daga ciki. Na farko tukunna za su ce maka ka nemo kaushin gora. Na biyu, a ce maka ka nemo garin kiran kasko, wadda idan an kira sunan mutum wanda ake amfani da shi wajen soke kafan mutum ko kafan bara ko kuma duk abin da ka kira sunansa za ka gan shi face to face, ido da ido, yadda za ka dauki madubi ka duba in ka kira mutum a cikin kasko za ka ga abin ya bayyana. To sai a ce maka ka nemo kalan wannan ne. Na uku, suna iya ce maka ka je ka nemo bi da saraki. Bi da saraki wani kalan ciyawa ne wanda ba a samun sa nan, da ke ana dan hada wasu 'yan magunguna da shi. Idan muna buƙatar shi yanzu haka muna iya turawa Kamaru, akwai Fulani da suke kiwo a Kamaru, su kamar ciyawa ma kusan banza ne a gurin su. To da ke ciyawan yana da wahala na Najeriya, sai a ce maka ka nemo wannan ciyawa. Sannan kuma ana iya ce ka nemo jan zeba ko makuri ake kiransa, ko a ce maka ka nemo farin zeba amma wanda ya kai indage biyu. To, gangan ya ce gangan. Wa'innan daga ciki akwai baƙin kare, wanda babu fari a jikinsa ko ɗaya,
baƙin kuliya, wadda gara ma kuliya sun ɗanyi afuwa sun ce in gashin ba ta wuce ƙwaya 12 ba za a yi aiki da ita. Sannan rago baƙi an yi afuwa an ce idan gashin ba su ci ƙwaya 40 ba za a yi aiki da shi. To akwai turare wanda ake amfani da su, akwai turaren cinkon ko kinkon, duka dai ana kiransa cinkon, ana kiransa kinkon mai kai 7. Kuma turare mai kinkon mai kai 7 ɗin nan a 2015 mun siye shi akan naira 350. A wancan lokacin ma 2015 350. Kaga yanzu kan dai muna wannan lokaci kan sai Allah ne ya san yawan tsadan da zai yi a yanzu. Za su ce ka kai ya nemo wani turare ko mai kai 6, duka da su iya duka abubuwan nan. Akwai shuhurul jinnu, za a saka ko neman tufaful jinnu ko bukurul kafi. Waɗannan ba su ne iya wadda ake amfani da su. Akwai bingin baro, duka za su iya ce maka ka nemo shi. Ya kai ga a gefen Abuja, Akwanga da sauran gefe-gefe zuwa cikin Abuja dai. Akwai lokacin da aka sa kuɗi an ce ko miliyan nawa ne ka samu bingin baro za a baka. Saboda lokacin wayannan masu wannan aika-aika sun ɗora mutane akan a nemo bingin baro, a nemo bingin baro. To, waɗannan su ne definition na shigo ba zurfin gidoga. Misali kaɗan daga ciki sunan gidoga, idan kana so ka fahimci cewa menene shi gidoga, shine idan yanzu misali ka zo complain akan mutum cewa kasuwanka ba ta tafiya ko kaza ko kaza, sai ce maka ai harkan kasuwa yanzu ba hanya ɗaya ake bi ba. Idan ka biye irin wannan direct cewa riban 5-10 ake yi, kai kana ga irin manyan gidaje da kuma manyan baini da manyan motoci da ake hawan nan, kai kana ga kamar 5-10 ne take hada shi. Ai da za ka nemo abun nan, anan za a sarrafa maka kuɗi kawai ka ɗauke shi buhu-buhu. Da zaran ka faɗa ka nuna kana so, sai a kawo maka wa'innan abubuwan ko wani daga cikinsu ko kuma wanda ba mu ambata ba. A ce to ka nemo wannan, kawo kuɗi ayi kaza, kawo shigo ba zafi da hakan dai har su iya tashi da mutum. Don za mu a cikin shirin namu na nan za mu kawo muku waɗanda suka yi wannan, suka shiga wannan shigo ba zafi har sun talauce, har abin da za su ci a gidansu yanzu haka babu shi, sakamakon da kuma suna da masu kuɗi ne. Sai mu koma akan maganan damfara na gargajiya, ko kuma mu ce duka dai na zamani, ko kuma damfara kawai za mu ambace shi. Kamar damfaran da ya faru da, na ba ku labarin na Baba Sarki wanda na daga cikin kanun labarin da za mu abin nan naku. Daga ciki in short, daga ciki zan muku ɗan takaitaccen bayani saboda a fahimci me aka dosa. Nuru ɗan Alhaji wata rana lokacin azumi yana kwance yana bacci, sai ya ga kiran nomban ƙwaya 8 ne ko guda 8. Sai ya ɗaga, sai wani muryan wani tsoho kaman ba sakwace kaman wane ne yake ce masa in ka tashi kai sadakan dibino guda 14. Ya ce iye baba, ya ce dibino guda 14 kai sadaka ma yara ƙanana. Ya ce to baba iyaye ka wannan, ya ce in kai wannan ka kira ni ka faɗa min. Yana ƙoƙarin ƙara masa magana sai mutum ya kashe waya. Ya bi shi sai ya ce nan ba ta cika ba. In ya sake kiransa nan ba ta cika ba. Ya koma ya kwanta ya ga bacci ba zai yi ba, sai ya tashi sai ya fito. Ya zo ya samu mai dibino, sai ya sayi dibino guda 14 sai ya raba. Ya ce wani ikon Allah, ina gama raba ina doka number nan sai number ta shiga. Sai aka daga, sai aka ce yaro ka yi wannan abin da na ce maka? Ya ce na yi, na sani ai kayi ai. To yaro zan taimake ka, yaro za mu maka gudunmawa wadda baka taɓa tsammanin za a yi maka ba. Duk shekara cikin azumi muna yin taro a rundunanmu na aljanu gaba ɗayanmu, sai mu zaɓi mutum guda ɗaya, sai wanda za mu haɗa kai da shi mu yi harkar neman aljanna.